Barka da zuwa tashar Algaita 24 TV. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai bamu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye idan mun ɗaura akan lokaci. Da muka ce za ku ga hotunan manya-manyan 'yan Kannywood a cikin shiga na ball inda suka yi ball. Nan za ku ga Naziru sarkin waƙa, inda Naziru yake cikin shiga ta 'yan kwallo. Wasan da ya tara manya-manyan 'yan Kannywood da ma ƙananu wanda aka san su da kuma wanda ba a san su ba. Nuhu Abdullahi ya nuna farin cikin shi akan wannan taro da aka yi, aka saka gasan kwallo dalilin auren shi. Inda za ku gan shi ma yana ɗaya daga cikin masu ɗaukan hoto a wurin wannan wasa da aka ta yi. Inda za ku ga mutane suke farin ciki, annashuwa da kuma nuna jin daɗinsu akan wannan wasa da aka yi. Muna godiya da kallon wannan bidiyo da kuka bamu lokacin ku danna mana subscribe, haka zalika ku danna alamar ƙararrawa da comment da kuma liking da sharing. Mun gode.